Barka da warhaka mai sauraro, sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda a yau muke tafe muku da ci gaban wannan rahoto da muka fara ɗauko muku shi haɗe da haska muku faifan bidiyo yadda wannan lamari ya kasance da kuma rikice-rikicen da ke ɓarkewa da kuma cece-kucen da ke wanzuwa a social media da dai sauran kafafen sada zumunta a dangane da waɗannan jarumai wanda kowa ya sani hakan na faruwa a kan dukkan wasu manya-manyan jarumai ba ma iya na masana'antar Kannywood ba da dai dukkan jarumi da kuma wani popular mutum ma'ana celebrities. Inda a shirinmu na baya idan mai sauraro ya tuna mun fara zayyano muku wannan cikakken rahoto inda har ma kuka gane wa idanunku da wannan abu ya wakana. Duk dai haka mai sauraro ka biyo mu a sannu, kuma idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka ka dangwala mana subscribe haɗe da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. A jaruma Hadiza Gabon shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood wanda a yau muke tafe muku da cikakken wannan batu a kanta. Jarumar da ta shiga masana'antar Kannywood a shekarar 2009 wanda kuma aka fi saninta a shekarar 2011 a dangane da fina-finanta da suka yi tare da babban jarumi Adam A. Zango a wannan shekara, wato fim mai taken Basaja wanda ya fito a shekarar 2010 har izuwa shekarar 2013 inda ake haska wannan shahararren fim. Lamarin jaruma Hadiza Gabon lalle yana matuƙar harzuƙa wasu al'ummar da dama, inda har ma wasu al'ummar suke zargin cewa cece-kucen da ake bayyanawa a kanta tabbacin gaskiya ne. Ba za mu ce komai ba har sai mai sauraro ya tabbatarwa da kansa wannan tambaya da ake ne a social media da kuma a cikin al'umma gabaki ɗaya. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon ɗungurungun za mu yi duba da yacca mafiya abokan aikinta a wannan masana'anta ta Kannywood suke matuƙar girmama ta haɗi da kambama ta a duk lokacin da ta faso cikin industry dangane da yacce take mu'amala da mutane ba tare da haufi ba, kuma duk wanda yake tare da ita lalle yana yabon Hadiza Gabon dangane da yadda ake yabonta da daɗin mu'amala matuƙa gaya. Mai sauraro ka biyo mu a sannu, kuma kar dai a manta da subscribe and like a wannan bidiyon namu domin ƙara kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Ga ci gaban rahoton. Jaruma Hadiza Gabon wacce ta shiga masana'antar Kannywood a yanzu dai za mu bayyana muku taƙaitaccen kaɗan daga cikin tarihinta da kuma lamarin da ya sa ta shigo wannan masana'anta ta Kannywood da kuma wane ne mai gidanta na farko wanda ta fara ziyarta a wannan masana'anta ta Kannywood. Jaruma Hadiza Gabon dai 'yar asalin ƙasar Gabon ce wanda mafiya yawan mutane sun san wannan ƙasa da kuma suna Gabon. Jaruma Hadiza Gabon ba 'yar Najeriya ba ce ainihinta, domin mahaifinta shi ne ɗan ƙasar Gabon, amma mahaifiyarta ita ce 'yar Najeriya, wato a nan jihar Adamawan Najeriya, inda kuma a yanzu tana ne a wajen mahaifiyar tata biyo bayan aurenta da ya mutu a can ƙasarsu ta Gabon a lokacin da ta dawo ƙasar Adamawan Najeriya da zama. A tun kafin jaruma Hadiza Gabon ta yi aure lalle ta taɓa zuwa Najeriya, inda har ma ta fara karatu a wannan ƙasa, inda kuma daga bisani ne ta ƙara komawa can ƙasar Gabon ɗin, inda kuma ta yi aure a baya-baya kuma ta dawo ɗan ƙasar Najeriya. Mai sauraro duba da lokaci ka ci gaba da biyo mu a sannu, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba muna tafe maka da wannan cikakken rahoto nan ba da jimawa ba.